ni fa gaskiya Usi, wallahi Usman makarantar nan ta gama isata. Ka gani ba cin yau ba na gobe kullum ko bacci ba na iya yi saboda tsabagen karatu. Gashi duk abin da na karanta ina zuwa ƙofar kilas sai kawai in ji aidiyar tawa ta zube. Sai in rasa me zan yi. Ni fa wallahi Usman karatun ya gama isata, ya gama fitan min a rai. Ni yanzu da za ka yadda ma kawai da shi kenan wallahi sai ka aure ni mu shiga daga ciki. Tunda ka ga daman tun kwanaki daman kana cewa ba za ka iya minti biyu ba ka ji muryana ba. Ba za ka iya awa biyu ba tare da ka ga fuskata ba. Domin na fahimci cewa dai da dukkan alamu kana matuƙar so na. Kuma ka ga dama ai kana gaisawa da iyayena. Don haka kawai idan na je gida zan ce musu kawai Usman ya ce zai turo iyayensa kawai a yi magana aure na da shi. Tunda ni dai gaskiya na riga na gama gajiya da karatun nan. Kai anya kuwa ummi, kai ki dai je ki yi tunani gaskiya. Haba kina yar dukununu da ke, kina gani na baki, kina kima baka, kina ganin ki inda ka san wata dodanniya ki ce na aure ki. Ke rayuwar makaranta fa ba wai rayuwa ce nan ta normal ba. Don haka ni kaina na san da cewa ba zan tsallake ba domin a waccan semester ina da kari over har guda 7. Yanzu kuma gashi wannan ma da dukkan alamu sai na samu wata 7. Kawai idan sabga ce dai ki yadda dai mu buga sabga da ke. Idan sabga ne komai dare ki kira ni na yadda zan zo. Amma ina batun aure tab na aure ki. So kike 'ya'yan mu su ƙi auruwa? Ga ki baki, ga ni baki. Ai wannan sai dai ki je ki samu Siraj. Siraj ne kawai zai iya aure ki. Shi ma ɗin dai sai dai a dai taya shi dai da addu'a. Don gaskiya wallahi kafin ki samu mijin aure za ki sha wahala ba zan ɓoye miki ba.